iyaye kwaɗayayyu. Yau maganar taku ce yau maganar ta iyayenmu ce, iyayen masu share mana kukanmu waɗanda suka haife mu. Allah ya ƙara ranku. Amma a yau na dawo ne akan magana akan su saboda yanzu rayuwar nan iyayenmu in za a yi wa 'yan mata aure ba za a yi bincike wa za a aura mata ba. Wannan mutumin da ya zo neman aurenta mutumin kirki ne, mutumin banza ne, ku dai kawai yanzu kuɗi. To mutunci ya fi kuɗi. Ya kamata iyayenmu ku fara tuntuɓar waye mutum kuma sai ka ga yarinya under age an aura mata tsoho sa'an kakanta saboda kuɗi. Duk wannan abu bai kamata ba iyayenmu mata da mazan ma ya kamata a gyara a mace a haɗa ta da daidai wanda aka san za ta yi rayuwa da shi mai rufin asiri. Amma ba a haɗa ta da namiji mai kuɗi kuma wanda ba za ta samu biyan buƙata ba. Ka ga abin da yake faruwa a cikin irin waɗannan auren 'yan uwana, iyayena da 'yan uwana. Abu na farko mace wannan abun yana sa ta hanyar halaka ta fara sha'awar wani namiji saboda shi wannan tsohon ba zai iya fitar mata da buƙatarta ba. Ko kuma ya sa ta a cikin wani hanya na neman mata wanda muke ta addu'a Allah ya shirya mana wannan abubuwa da yake faruwa ko kuma ya sa ta halaka ta wani ɓangaren dai in dai irin wannan abun ne na auren under age. Sannan bayan ana sakar muku kuɗin akwai lokacin da za ta yi ciki. In kuma ta yi cikin nan ta zo haihuwa ya riga ya farka ta ɗa ta juya kuma ta zo ta haihu ɗan ma ya zo ya mutu. In ma ɗan ya zo ya mutu a zo kuma yoyon fitsari ya kama ta. Kuma sannan shi daman lafiyarta yake so. Bayan ya ga wannan abin zai ce ya sake ta. Bayan kuma ya sake ta za ta koma gida da zama. In kuma ta koma gida da zama kun ga an samu matsala kenan ga ciwo ga saki kuma kuɗin dai ba a samu ba sun ƙare. Ya kamata a gyara iyayenmu mata da mazan ma da mu ɗin ya kamata duk mu gyara mu gane rayuwa. Ba wai kuma ina faɗa haka saboda ni na sani ba a'a. Ina faɗa haka ne saboda ku iyayenmu yanzu sai muna lallaɓa ku to ya kamata ku gyara mana rayuwar 'ya'yanmu saboda tarbiyyarmu nan gaba musamman ma 'ya mace. Saboda ita 'ya mace ita aka sani da tarbiyya. In mace ɗaya ta lalace to duniya ta lalace.